Masu kallo Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da kasancewa a wannan shiri na dattawan Arewa daga Mikiya TV. Sunana Ibrahim Salisu Nasir, kuma a yau za mu duba dangane da batun siyasa a Najeriya, inda za mu duba tsakanin siyasar da yanzu, wanda a daidai wannan lokaci muna tare da Alhaji Sulaiman Muhammad Mambu, wanda ya ga da ya ga yanzu a siyasar Najeriya. Ranka daɗe, barka da wannan lokaci. Assalamu alaikum. Fatan an wuni lafiya. Lafiya, alhamdulillah. Ya ayyuka? Mun gode Allah. Ya gwagwarmaya? To, masu na yi. Masha Allah. Gashi yanzu haka muna a jamhuriya ta hudu a gudanar da siyasa a Najeriya. Kana ɗaya daga cikin waɗanda suka ga da suke ganin yanzu kuma suke fatan ganin gobe insha Allah a siyasar Najeriya. Wani kallo kake yi wa siyasar yanzu in aka kwatanta ta da siyasar baya? Alhamdulillah. Gaskiya ne, kamar da kace da yanzu. Shi lokaci shine yake tabbatar da yadda za a yi shi. Akwai bambanci gaskiya tsakanin siyasar baya da kuma ta yanzu, ko in ce ta farkon siyasa da ta tsakiyar siyasa da kuma ta yanzu. In mutum zai kalli wannan sai ya kalli jamhuriyar. Siyasar jamhuriyar farko, wacce bature yake kiranta First Republic, ta bambanta da siyasar jamhuriya ta biyu. Ita kuma ta biyun ta bambanta da 'yar gajeriyar jamhuriya da aka yi ta uku. To ita kanta ta ukun ta bambanta da ta hudu da muke ciki yanzu. Amma watakila ka ce me ya bambanta su? Kafin mu je ga abin da ya bambanta su, da dama suna jin ana cewa jamhuriya da irina da masu shekaru na da waɗanda suka ɗan girme ni kaɗan, ba lallai bane in sun san wai menene ma jamhuriyan nan da kullum ake faɗa jamhuriya. Menene jamhuriyar? Jamhuriya wato tashi akai da can muna cikin wani tsari da ake kira mulukiya. Mulukiya shine mulkin sarki, ko yana da majalisa ko ba shi da majalisa. Sarki shine shugaba, kuma da abin da ice to doka ce, ta tsaya. To ita kuma jamhuriya inda ta bambanta da wannan shine akwai majalisu na da suke yin dokoki. Majalisun dokoki sa iya zama sun guda ɗaya ce, falle ɗaya ko kuma falle biyu, kamar yadda muke da ita majalisar dattijai. To wannan masu yin dokar da kuma masu aiwatar da dokar, a da lokacin da ake mulukiya sarki ne doka. Da abin da baya so zai faɗa an daina yinsa kawai. Yana da wakilansa da ake kira hakimai, su ma suna da wakilansu da ake kira dagatai, dagatan ma suna da wanda ake kira masu unguwanni. To su suke mulki, amma mai bada doka sarki ne. Shine mulukiya kenan. Shine mulukiya kenan. To sai aka zo da aka samu da bature ya zo, wannan mulukiyar ita ya ci gaba. Maimakon sarkin Kano ko na Katsina ko na Sokoto, a sarkin musulmi ko shehun Borno, sai dukkanmu gaba ɗaya tun da an ci a yaƙi, sai suka zama suna ƙarƙashin sarkin Ingila. Da ya mutu kuma aka naɗa yasa, sai aka zama ana ƙarƙashin sarauniya wacce ta riga ta rasu Elizabeth. To duk wannan mulki suka yi. To sai aka ce a'a a samu 'yanci. Sai aka ba wa Najeriya 'yanci. To maimakon sarkin Ingila sai aka ce shugabanninmu na nan jinsinmu su ne za su yi mulki. To aka samu wannan 'yancin a hijira ta 1960, sai aka ce Najeriya ta zama mai cin gashin kanta, mai mulkin kanta. Shekarar miladiya. Yawwa, miladiya. 1960 sai aka ba da wannan 'yanci. To daga nan shekara uku kacal aka yi, sai aka ce Najeriya ta zama abin nan jamhuriya. Ta tashi daga mulukiya.
abinda wannan yake nufi sarki ba shi da wani abu da ake kira talaka, ba shi da shi. Da sarki sai ce ka bar ƙasarsa kuma dole kuma ka bar ƙasar. Amma lokacin da aka zama an a ƙarƙashin jamhuriya bai isa ba, amma in kai laifi za a iya hukunta ka. A yaya abin da doka ta ce shi za a bi, a kuma kawo shaidu, a ƙyanƙyashe abin. In ba ka da laifi a sake ka, in kana da laifi a hukunta ka. Doka ke misali ta kundin tsarin mulkin da aka kawo kenan. Kundin tsarin mulki ya saka akwai sai kasa abin guda uku. Akwai masu zartarwa, su ne kamar wanda suke ƙarƙashin gwamna kenan, ko kuma suke ƙarƙashin rasdan a da. Ka gani? To sai suka da ƙarƙashin gwamna, ko na arewa ne gaba ɗaya da aka ce, ko kuma don da babu a jihohi, lokacin ba a jihohi ba. To amma yana da wakili wanda ake kira kwamishina a kowace gunduma yana da wakili. Kamar yanzu da kowanne akwai gwamnoni. To da kwamishinoni ne. To akwai wannan su zartarwa suke. Akwai kuma majalisu da doka suke yi kawai, ba sa aiwatar da dokar. Yawwa. To kuma akwai na ukunsu, kotu. Su kuma su suke yanke hukunci, abin da doka ta ce a yi. Wannan sun yi doka, su majalisar dokoki suka yi doka, sai ta zartarwa su amince da ita, su zartar da ita. Ita kuma kotu sai ta aiwatar. Ita sai ta raba gardama. Ita ba ta can, ba ta can, ba ta can. Mun fahimta kenan kafin mulkin kai shine ake mulukiya. Lokacin ana karkashin sarakuna. Bayan mulkin kai kuma sai aka dawo mulukiyas abin nan turawa. To da aka dawo kuma sai aka komo kan jamhuriya. To ita ce ake ca jamhuriya. Yanzu da muke jamhuriya ta 4, me ya faru har aka raba jamhuriya ta 1, aka zo kuma aka yi ta 2, aka yi ta 3, yanzu aka da ta 4? Zan gaya maka, jamhuriyar farko ita ce 'yan siyasa aka zaɓe su, suka je suka zauna. Lokacin headquarter tana Lagos, ɗaya headquarter tana ta arewa tana Kaduna, ta ƙasar Inyamurai tana Enugu, ta ƙasar Yarbawa tana abin nan Lagos, ta kuma ƙasa gaba ɗaya ita ma tana Lagos. Ita ma tana Lagos. Yawa nan shugaban gaba ɗaya ita. Na'am, shugaban. To har aka zo aka sake yin wata region, aka kuma yin wani region ɗin Midwest. Ka gani? Na'am. To shi ma akwai anan. Ka gane? Abin da ya afko sai aka samu juyin mulki. Sai soja ya karɓi mulki. Sai ice ya soke duka wacin duk abubuwan nan da aka riga aka duk wancan abubuwan. Yan majalisar ma kowa ya koma gida. Kowa ita wanda ya bari kotu, sai kuma abin da shi ya, amma shi ike yin dokar da kansa, wanda ike kira da kiri. To idan ya yi dokar shi kenan babu wani wanda zai ce ya sahale. Shi ya yi ta kuma ya ta zama kotu kawai ake jira ta aiwatar. To kaga jamhuriya ta 1 ta faɗi. Da ta faɗi ana nan mutane suka ce sun gaji, sai aka ce a dawo mulkin farar hula. Sai aka dawo a cikin hijira ta 1999. Ma'ana shine idan soja ya riga ya karɓi mulki, an sauka daga wannan jamhuriya. Wato shi yasa yanzu daga 1999 zuwa yanzu shi yasa muke a jamhuriya ta 4 bayan soja ya ba da mulki. To ka faɗi cewa wayannan jamhuriyar guda 4 da muka yi, kowace da bambancin ta, me bambanta kowace? Yawa, ita jamhuriyar farko ta neman yanci daga turawa ta koma gurinmu. Saboda haka da jam'iyyun da duk wani wanda yake wani abu na siyasa yana yi ne Najeriya ta zama mai cin gashin kanta, ta zama independent. Wannan shi ne babban buri, kuma shi aka yi ta yi. Saboda haka za ka ga
duk kowane shugaba na jihohi da ake da su guda hudu guda uku, kowanne yana neman ya samu cin gashin kansa ba a ƙarƙashin bature ba. Ba ƙarƙashin mulkin turawa ba. Saboda haka duk abin da suka yi, abin da wato ƙiblar ita ce a samu yanci. To kaga ta sha bamban da ta biyu. Da ta biyu kuma a karɓi mulki daga gurin soja ya da hannun farar hula. Ka gani? Saboda kaga ita ma daban take. Ta sha bamban da waccan. Wayannan duk 'yan gida ne, amma ku sojoji tsaro ne naku. Naka ku ba mu mulki. Ku ba mu mulki, ba hurumin ku bane, ba ku kamata ku yi mulki ba. To wannan ita kuma ita ce, kaga dole ta sha bamban da waccan. Waccan turawa ku tafi ne. Ku tafi. Wannan kuma sojoji ku ba mu kayan mu. Dama mu ne ya kamata, ba za mu zauna a gurin ku yi doka, ku zartar da doka, komai da ku kadai. A'a. To kaga bambancin jamhuriyar farko da ta biyu kenan. Ita kuma ta uku sake yin wani juyin mulkin aka yi na soja. Da aka yi shi sai aka kori kuma farar hula, aka dawo da soja a ƙarƙashin Shagari. Sai aka kore su. To shine kuma muka zauna a hannun soja, aka yi ta zama. Saboda haka sai aka yi wata jamhuriya, zan ce ta wujin gari ko ta yaudara ko ta mece. Oho, a soja ne yake mulki, kuma shi ya ce a yi. Saboda haka sai jam'iyyu guda biyu ya gina musu ofisoshi a ko'ina. Aka gina na ƙasa, aka gina na kowace jiha, aka gina na kowace local government, ƙaramar hukuma, duk aka yi musu. Amma sai aka jam'iyyun guda biyu kacal, ba 'yan siyasan ne suka yi su ba. Shi soja ne ya kirkira, to ga abin da za a yi a kore ni, gashi na ba ku yi. Ka gani? Saboda haka sai ta samu ɗan gajeren rai. Mato an ba ku da hannun dama, yau an kwace da an karɓe da hannun hagu. Yawwa. To saboda haka ita abin nan jamhuriya ta uku gajeriya ce. Shekara ta uku an yi an gama. An gama ta. Aka gama. To shikenan soja kuma ita mulki sai aka dawo wato jamhuriya ta hudu din nan. Aka sake cewa ku sojoji ya isa haka. Ku tafi, ku ba mu zami. Ka gani? To kowace jamhuriya ka duba, daga ta ɗayan, ta biyun, ta ukun, ta hudun, kowace sigar ta daban. Me ya bambanta su? Kowace da manufarta. Manufofi. To yanzu a wannan jamhuriyar ta hudu, wacce muke tun daga 1999 zuwa yanzu shekarar 2024, abubuwa sun faru da dama, musamman muka kalli arewacin Najeriya. Wancan lokaci duk kana magana akan kusan duk ana tafiya tare. To yanzu me ya faru ne a wannan kadamin ake kukan arewa kudu? To ai sake canja wani abu aka yi, sai aka ce da abin da ake yi ko daga ina kake zaka iya neman mulki. To amma saboda katakata ta 'yan siyasa, sai aka zo aka ce a'a, ai yanzu abin da za a yi don a zauna lafiya, a rika canjawa. In kudu ta yi sai ta ba arewa. In arewa ta yi nata sai ta koma kudu. Ca ake kudu arewa, kudu arewa. Ka gani? Amma su kansu ba san me suke nufi da wannan ba. Da suka yi arewa. Kudu da arewa. Su ba su san meye kudin meye arewan ba. Ko ba haka ba? Saboda yanzu in an ce kudu, ana nufin kamar an raba Najeriya ne. Bangare biyu. Bangare biyu. Duk abin wato da ya tsallaka ya dan wuce Niger kaɗan. Can ya koma kudu. Ko a yammacin kudu yake ko kuma a gabashin kudu. To kuma a kudu maso kudin ne. Ko a kudu maso to. In kuma ya dawo arewa, to shi ma haka. Ina tafiya ne, ai akwai arewa ta gabas, akwai arewa ta yamma, akwai kuma arewa ta tsakiya. Ko ba haka ba? Na'am. To
amma dai ya komo kudu ya komo arewa, ya komo kudu ya komo arewa. Wannan su suka ƙago shi, aka soko shi, ba a san ta ina ya fito ba ma, amma dai an masa doka wataƙila a majalisa ne aka ce haka za a yi, kuma shi ake yi. To shi ma wannan kaga manufofinsu ya sha bamban. To wannan shi ne isa kaga ita kanta takun siyasar sai sha bamban. Ka gani? To saboda abin babu wani abu da aka ƙyanƙyashe shi, aka tantance ciki, aka kada, aka raya, aka girgiza, aka tankaɗe, aka fidda dusa daban, aka fidda gari daban, aka fidda tsaki daban, sururu ma daban. To ba a yi wannan ba. To za a iya cewa 'yan siyasar fatin daga farkon wannan jamhuriyar ta hudu kusan har yanzu dai su ne. Kuma su da ake ganin kamar waccan aƙidar da ta sa aka kafa jamhuriya ta hudun nan kamar su ne dai, kuma amma ya aka yi abubuwan suka sauya. To ai na farko dai kaga dai su kansa zamantakewar ta canja. Ta canja kwarai da gaske. Dalili yanzu akwai jihohi. Kowace jiha kusan yanzu aka iya cewa cin gashin kanta take. Sai dai na yaudara kuma dai, amma kowace jiha cin gashin kanta take. Ka gane? To ba wani abu ne canja ba, wani kuskure aka yi ɗan kaɗan. Lokacin da za a zo kafin a shigo jamhuriya ta hudu, tun daga gushewar jamhuriya ta uku aka shigo ta biyu, ta uku, daga ta biyu aka da ta uku ɗin nan. To soja ya canja yadda ake yin siyasa. Dalili ya yi siyasar da kansa a jamhuriya ta uku kenan. Ya canja. Da 'yan siyasa su suke wa kansu ofis, sai aka gina musu. Su suke karo-karo su tafi da jam'iyyar, sai aka da ana ba su kuɗi. Har sai izo izan mana ko mitin 'yan siyasa suka zo sai an ba su wani abu. Har ma ya zama ai haka ma siyasar take, kuɗi ne. So aka ba su motoci, ba local government inda ba kai motar siyasa ba, ta wannan jam'iyyar da ta wannan. Ciyamomin kuma aka naɗa. To amma ba a nan gizo yake saƙa ba. An yi wani kuskure babba kuma babu wanda ya kalle shi. Amma mu mun koka, amma ba saurare mu ba. Abin da ya sa sai aka fara naɗi. Ba zaɓe ba? Ba zaɓe ba. Kai ne. To ai da ma'aikatan gwamnati ma ake sawa. Su riƙe waccan jam'iyyar, su riƙe wancan. To da ta da hannun 'yan siyasa su kuma. To tun daga lokacin sai muka naɗa wa kanmu sarakunan siyasa. Wai ba za a yi siyasa ba ma sai da wani abu da ake kira mai gida. To shi mai gidan. To sai iza mana shi zai bada kuɗin. Idan ya bada kuɗin, saboda haka shi zai ce wane kai ne chairman abu kaza, wane kai ne chairman abu kaza, wane kai ne youth leader, wane kai ne kaza. To ba a nan take, wannan sai aka koyar da wannan abin. Ba a kalli illarsa ba. Tunda yanzu ya baro jam'iyya kusan ya shigo asalin gudanar da mulkin. To sai izo ma yanzu ai an haɗe da jam'iyya da gwamnati. Duk mutum da yake ne yake rike da su. In kuma da hanshakin ubangida ba shi za aka samu madugu ba? Inda hanshakin ubangida to jam'iyyar tasa ce, kuma gwamnatin ma tasa ce. Kuma daidai yake kana neman yarinya za ka aura. Sai ka tura waliyi da shi ma yana son yarinyar. Wakilinka shi ma yana so. Kaga in ya dawo ice ba kai ba da baka gun, ni ma da waje da kyar aka yi da. To kuma ka san da za ka yi. To sai isa mana. Wato shari'ar siyasa wani ne yake zartar da ita. To kaga ba yadda za a yi kaga daidai. Dalili yanzu yana kai ka da ɗan majalisa mai ci da kuɗi, su suka sa wa kansu albashi, su suka ba kansu alawus, su suka yi wa kansu kaza, su suka yi wa kansu kaza, su suka yi wa kansu kaza. Da idan kana shugaban ƙasa
lokacin ka ya ƙare ɗan jam'iyyar ku zai zo ice ni ma ina so kuma ba za ka kana kan mulkin zai ce ni ma ina so a jam'iyyar ma. Amma duk da wannan canzawa yanayin da aka yi kusan za a iya cewa a waɗannan yankunan da ake da su guda biyu kudu da arewa kowanne bangare suna da dattijai a baya-bayan nan akwai dattijan arewa wanda suka yi batun cewa su sun janye hannunsu daga marawa wannan gwamnati. To da ka kalli matakin misali a matsayinsu na dattawan wannan yanki na arewa. Musamman ma da yake shugabanta. Babban wana ne. Kuma shugabana. Amma mafarki suke yi. Na kin marawa shi shugaban kasa ne yanzu baya? A'a, da suke cewa su ba za su mara ba. Ai ita kungiyar arewan ma ai bata mara tuno ba. Kuma a bata mara ma bayan ba dai ta ci. A haka a lokacin shugaban malami na ne. Shugaban jami'ar da na yi. Ango Abdullahi ne. Kuma bai taɓa ɓoyewa wani ba. Su ba sa yin Tinubu. Ko? Ai arewan ba wai gaba ɗaya suka tare suka ce kowa ma ice Tinubun zai ba. Ai ba haka aka yi ba. A'a fafatawa aka yi. Har ya iya kaiwa gar. Kuma ya kai gaci. Kuma yanzu ma ba a ɗauko matakin haku ce ku wannan fa mafarki ne ba. Dalili in ka duba da kyau wai ma akwai arewa. To ai kai za mu tambaya. To in ni ka tambaya ni a matsayina na Sulamanmu. Ni ban ganta ba. Arewa wacce muke ciki fa? A'a dakata mana. Ba arewan jiyar da aka yi wa Borno. 'Yan ta'adda. Ta'adda ba. Ba wai masu mulki ba. Ta'adda. Sawa fara ne da gardawa. Wanda ake cewa Boko Haram. Ko? Daga dubi yadda aka ci mutuncin Borno. Dubi devastation ɗin da aka yi. Arewan ta je collectively. In ba ta je ba. To ya take? Ka bar wannan. Haka aka yi a Niger. Haka ake yi a Zamfara. Ga Sokoto. Haka ake a Sokoto. A cibiyar arewa. Haka ake yi. Haka kuma ake yi a Katsina makocirinmu. Makoci jihar Kano. Jihar Kano. Haka fa ake yi. Wai idan da arewan ya za su bari. Haka fa turawa da suka zo suka yi mana ɗauki ɗaiɗai. Aka fara daga Ilori, aka zo Bidda, aka je Zaria, ta Kwantagora. Haka arewan aka to ai tun anan za ka san ma babu arewan a wancan ma lokacin. Ai kamata ana taɓa Ilori tun da daular Usmaniya ce. Kamata inda wannan arewan a tafi collectively a ci to mun san an ci mu a yaƙi siri ɗaya kwale amma sai ka bari a rushe wancan a cinye shi a rushe wancan a cinye shi a rushe wancan kuma har ko ba haka muke. In na fahimta kenan babu arewar babu haɗin kai kenan. Babu cohesion. A'a ai ita arewar ta mu ce mu yan boko. Ai ita ce kawai in an taɓo mu an taɓa arewa. In kuma muna jin daɗi sai a yi tsit. Kenan aljihunsu suke karewa. Arewa ta cimma nasara. An naɗa ni minista na yi abin da na ga dama kuma ba wanda ya sai taɓa ni saboda ina arewa. Amma ai in ka kula. Ai akwai wannan 'yan ududuwa ɗin. Ai in ka kula kullum bakinsu ɗaya. Komai rashin gaskiyar da suka yi. Nasu ɗin a cure suke kuma ba za a taɓa shi ba. Ko ba sa son sa ba za ka taɓa shi ba. Saboda me nasu ne. Nasu ne. To mu za a zo wanda ma kake so ɗin a lakuce masa hanci kamar yadda ake mana a Katsina. Ya Kano za ta zauna lafiya ana taɓa Katsina. Kowa ya ja bakinsa ya shiru. Ya za ta zauna haka kawai. Gwamna ɗin lokacin da ai kamata a ce mun haɗa wasu 'yan abin nan 'yan ƙato da goron mu ma saboda girman Kano kamar guda 20,000 a ce to da cinsu da shansu da ɗawainiya da su yana a wuyan Kano sun tafi Katsina ba mu yarda ba.
To kana daga cikin aka yi wa Zamfara haka. Na'am. Ya kamata a ce mun yi. Na'am. Duk ana taɓa arewa. kana daga cikin dattijai a wannan yanki. Amma kuma gashi maganar kake a misali a irin wannan shirye-shiryen baka menene yasa baka fito ka ce a zo a yi ba misali. Ba ni da capacity din, ba kuma wanda ya naɗa ni dattijan in ba ku 'yan jarida ba. Ai ni ba wa dattijan, amma san da wani Sulaiman bu an nemi kuma ita magana arewa nan wallahi muna santa, yana da kyau a yi arewa amma babu ne. To farko mu zo mu yi arewan tukuna. Na'am. Mu zo mu yi, muna da manya har yanzu da iyayenmu. Mu tsohona da kake gani yanzu. Na'am. Tanko ya kasa ya haifan. Alhaji Amin ɗanta ta ya haifan da kyau. Na'am. Akwai su tsalli. Na'am. Yayyena akwai su. Ga kuma iyaye. Ko? Na'am. Su ya kamata zauna. Babban abin da yake cutar da arewa. Na'am. Manufacce take zuwa daban-daban. Tana hannun 'yan siyasa. Na'am. Yaya kana neman gwamna za ka yi wata arewa? Na'am. Ai za ka iya ba. Ai duk mai neman kujera wallahi ba zai iya arewa ba, ƙarya zai ma. In dai yana neman wani abu. Shi wanda yake so a yi abu kamata i ba neman komai. Kamata i ba zai nemi komai ba. Ko kuɗi ba ya nema. Baya neman mukami. To shine za a yi arewa. A zo a zauna zunzuru. Na'am. Baya neman wani abun ba ka ne. Dama shi bai da shi ma watakila. In ko yana da shi nasa ne zai ci kayansa. Amma zai gaya maka kuma dole ka ji. Yaudarar kanmu muke mu zo mu zauna tukuna. Wallahi arewa tana da amfani. Mu zo mu zauna. Amma ba tursasa mutane ake fiti ba. Mutum ne zai ga amfaninta ita ho da kansa. Ya ba da gudunmuwar da zai bayar ba tare da za ka ba shi wani abu ba. Misali ka ce ni. Ina da ɗan ƙwari har zan iya tuƙin je ko ina. Kai su tafi guri kaza ka yi kaza ka yi kaza. Ka gani? Ni zan nemi guzuri na in tafi saboda aikin iyayena ne da yayyena. To haka za a iya arewa. Amma ba kuna da kuɗin ku kun kunshe. An taɓa wancan kun yi shiru, an taɓa wancan kun yi shiru, an taɓa can an yi shiru, an taɓa ku ce kuma akwai ku. Gaskiya yaudarar kai ne. Duk da lokaci gashi ya cin mana, za mu je ga tambaya ta ƙarshe. Kana ɗaya ga cikin waɗanda suka taka rawar gani ko kuma suke tare da marigayi Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi. Irin siyasar da ya gudanar, ya aka kai da kake raye yanzu misali ka janye hannunka madadin shiga siyasar yanzu domin a dama a tafikar da ita irin yadda aka tafikantar da siyasar marigayi Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi. Saboda sigar siyasa ta canja. Siga ta siyasa ta canja. Na'am. Ita siyasa sadaukarwa ce ga al'umma. Kuma ba ta da ubangida. Sai dai jagora. Samun kuɗi ba. Samun kuɗi. To samun kuɗi ka zo ka shikenan 'yan ƙasar taka sun zama kastama kenan. Ai za a iya cewa kusan kamar haka ake tafi kan da siyasa yanzu. To ya zan shiga? Idan ka san ka samu kuɗin? Ni? Alhamdulillah yanzu in na nemi kuɗi ne wa Allah butulci. Saboda ya rufan asiri. Na'am. Na fi ƙarfin ci da sha. Na fi ƙarfin sutura. Kuma ina da muhalli guda ɗaya kuma ya ishan. Tun da na taso gida ɗaya ya ishan. Gona ɗaya ta ishan. Mota ɗaya ta ishan. Akawunt ma guda ɗaya ya ishe ni. Kuma a haka nake. Kuma ni yanzu sai in ga in na tashi na tafi neman kuɗi. Man wasiƙa ne wa Allah na ce rufin asirin da ya mun ban gode ba. Amma shirye nake zan wa al'umma hidima ina da iya ƙoƙari na. Za a iya aike na ne wani abu. Ka gani? Kaga dai ba a ɗaukan tsoho soja. In ta kama aka ce in ɗau bindiganta wallahi zan ɗauka. Na san dai make ni za a yi. Amma al'umma ta isa a make ni ɗin saboda ita. To irin wannan tunanin shine zai kafa arewa. Amma ba kafa a arewa don a samu wani abu a ƙara. Ba zai mana arewa ba. Kuma muna buƙatar arewan nan.
ka gani na'am wato mu daina ma yaudarar kanmu kaga kamar wannan a harshe namu na Hausa na'am ai shi ba ma kabila ba ce na'am nationality ne Hausa saboda akwai a nan Northern Najeriya ka gani na'am Hausawa in ka je Nijar kasashen yammacin Afirka idan ka tafi Northern Ghana har Burkina Faso dan naje akwai Hausawa ai naje ne ina ga ma inda naje naga akwai Hausa har Sudan akwai Hausawa da yawa Hausa sun isa su zama wani abu marigayi Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi da ya rasu bai bar magaji wanda zai ci gaba da dorawa akan wani aƙida tashi ba bai bari ba bari yau dara ta ci gida na'am ai 'yan siyasar Kano da na Arewa ai ba sa son magaji gaba ɗayansu to ni haka dai na gani kaga dai ni duk wanda isa Rimi ya sanni da shi kuma zan ce wanda suka yi gwamnati na'am sai da iza mana ba da yawa kuma wanda ma suke din ba kullum suna tare da shi ni zan ce mutuwa ce kawai ta raba mu da shi amma kuskurensu ba su gina baya da za ta ɗore ba duk ɗan siyasar Kano zan faɗa mar wannan ba a gina baya da za ta ɗore ba saboda me ban san me yasa ba haka muke sai mun gyara kanan kawai walla to kuma haka duk Northern Najeriya take abinda muke kira arewa ai haka take wato kowa wa da hula shari'i kalau yanzu kaga Kwankwasa babban dan siyasa ne wallahi ya mutu yau babu wanda za a ce shiga Kwankwasiya ta ɗore wallahi babu bai gina ba na faɗa in ya ji ni ya ji ni gaskiya nake faɗa babu kuma baya so dan siyasar arewa ya fi so mabiyansu su zauna kai da kafa kai da kafa kai da kafa ya fi so idan mai raba rigima ba a saita abu daga wane sai wane sai wane hairake in yi haka mu 'yan siyasar mu Allah ya sa su ji ni sun fi so su zama wa da hula sharika lahu wannan kuma gaskiya hurumin Allah ne amma haka suke so ana kallon kamar tun da ka shigo da maganar injiniya Rabi Musa Kwankwaso ana kallon cewa yana da wata kamanceceniya ta gudanar da mulki da marigayi Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ba shakka sun haɗu kuma sun bambanta to bai zama kana ganin bai maye gurbin marigayi Alhaji Abubakar Rimi ba za mu so ina ma ya mai bai mai din ba kenan abin da yasa shi ma kamar Rimin na'am ai kawai kai kwankwasiya kuwa ƙungiya ce kuma ana magana fa a zo a gina wani abu ne da zai zauna wataƙila har abada ka gane? to amma ba za ka zo ka kafa ɗariƙarka kuma ka yi wa mutane uniform wanda bai sa ba baya tare da kai wanda ya sa yana tare da kai kuma ina tabbatar maka wallahi ba wai a arewa ba a Kano ba shi da fiye da kashi 5 cikin 100 na al'ummar Kano a bai tsaya zaɓe ba miliyan 6 ne suka yi rijista wanda ma suke zaben gaba ɗaya ba su kai miliyan 3 ba kuma ya samu sama da miliyan 1 da wani abu ai to don ka samu sama da miliyan a cikin miliyan 20 za a cire yara waɗanda ba su kai ba da kuma za a cire matafiya watakila ba sa ƙasa da na ji duk haka duk da haka percentage ɗin yayi kaɗan amma za a iya cewa kuma ai kamar yanzu babu wanda yake misali a waɗanda aka gani ɗin babu wanda ya samu percentage misali kamar nashin a ina a kana to ai da aka zo ƙuri'a ai abba ya fi shi ƙuri'a to duka saboda lokaci abba ya fi shi ƙuri'a na'am me za ka ce kuma ai me dai jama'a za su ce tunda daman ba ni nake faɗa ba to ai kai tambayar to ai abba ma ya fi shi ƙuri'a to dole a nan ina gaya maka
lokaci ya riga ya ci. Shugaba ne Na'am. zai kuma iya Na'am. amma bai ɗauko mataki ba Na'am. saboda yana da wanda yake so Na'am. yana da wanda baya so. Shugaba Na'am. ba shi da wanda yake so ba shi kuma da wanda yake ki. Na'am. Kowa nasa ne, wannan shi ake kira shugabanci. Na'am. Ka gani mutum ko zuwa kwaɗa mamari sai ike jin yunwa, ka ɗauko abinci ka bashi ya ci a tafi kuma a hore shi abin da ya yi. Na'am. Wannan shine shugabanci. Na'am. Ɗan wancan da ɗan wancan da ɗan wancan. Na'am. Misali, ai an kai mutane karatu aka ce. Na'am. Wanda aka kai duk sai da suka sa uniform. Idan na ce ni ɗana ba zai sa ba, kaga wanda shi. Kuma komin talent ɗinsa. Na'am. Ka gane? Na'am. Ba a shugabanci da zaɓe. Shugaban mutane Na'am. ya haɗa da wanda yake son sa Da wanda baya. da wanda baya son sa. Alhaji Suleiman Muhammad Mambo, tattaunawa ta ɗauko zafi to sai dai lokaci baya ɓangaren mu. Muna fatan wani lokacin idan muka nemi irin wannan damar ta a zo a tattauna za mu samu. Ai yanzu abin da za mu yi kenan wallahi babban buri na Na'am. na bayan mu ɗin nan. Na'am. Ina jin kunya mu tashi mu mutu mu bar musu inda muke yadda suke. Ba mu kyauta ba. Ba haka aka yi mana ba. Na'am. Ya kamata mu yi da gaske mu bar musu kyakkyawan gado. Na'am. An zo an rarraba mutane, duk wanda ice maka wai matashi Na'am. to makiyinka ne. Duk wanda ya ce ma matashi. Wanda ice ai matasa Eh. ai wannan shikenan ba cus ne ya haifi Yus ba. Na'am. Mutum ya taɓa ƙin ɗansa. A'a. Yus ya taɓa ƙin babansa. Ai al'umma za a ce. Na'am. Dama duniya ta yara ce. Na'am. Ko kana so ko ba ka so. Tun da aka yi Najeriya da matasa ake abu. Duk muna mata shekara ta 33 na zama permanent secretary. So amma yanzu gashi kusan dan 30 din ma sai zama aikin shi ake a gida. To ai saboda sakaci family system din mu ya lalace. Ka gani dan 30 ya za a yi na gida ma. In yana gida sai zai kawo babansa ya ce kai dole ka zauna a can saboda babu wanda zai rike wani kaza. Wato mun sake an mana sakiyar da ba ruwa. Duk akwai na taɓa zuwa wani taron matasa na ce ai duk effort da ake a duniya don matashi ake. Duka ko kana so ko baka so. To mun gode sosai Alhaji Suleiman Muhammad Mambo da bamu lokaci da aka yi kuma insha Allah muna fatan za mu sake samun wata damar domin a ci gaba da wannan tattaunawa. Anytime. To a madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar shirin, Dr. Aliyu Musa shine jagoran shirin, sai Umar Isa ɗan dago da ya taimaka wajen kammaluwar shirin. Ibrahim Salisu Nasir da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.